uwa za na so ka bari, duk abin da ya yi farko karshe za ka gashi yayi. Rayuwa a bar dubawa zamani irin na yayi, kai kana ta hauka Allah shi ne yake da yayi. Hausa ba da buba zance nake na kauna, kowa ya ce da kai shi ne duba ba hakan take ba. Auren mata ka da baya Allah shi ne gwani iyawa. Shi matakin nasara wanda ya bi iyaye, in ka bi iyaye salloli biyar ka kiyaye. Tarbiyya gida aka samunta gurin iyaye, in ka bi iyaye Allah ba kai ba hawaye. Karya hurai take ba 'ya'ya, gaskiya a bar dubawa. Rawanin siya girman kai ne rawanin siya. Kai ba kai kudin wannan baya za ka da wancan kai karya. Kai ba kai kudin wannan baya za ka da wancan kai karya. Fatan suna in yi hawaye, ya bi 'yan gari yana ta faɗin karya a kaina. Duk abin da za ya faɗi kaina don ya ɓata raina. Addu'ar masifa kullum yake yi a kaina, burinsa na zamba sisi ko da taro a gona. Baya ya nuna ya fi kowa kishina, da kayan magana zai ce ma shi ba yaro bane ba. Matsalar guda ce yaki zama da tita na gaskiya, alkawar ya saba amana ya cinye. Karya kuma na gane ta zama dini jiki na yi. Kaya ya sa jiki ne ka kalle kunya tana kashe ka. Awalin da zakin waka ne ya zo, kai san magiyar kan hanya mai zana babba yaro. Kai inda ka zargu da kai nake ba tsoro nake ba sa karai.